Yeah, Ismaila Dambala Asuje Yadoli. Yeah, yeah. Sanisi ango ne, angon Hasiya yau kin zamto mata a gare shi. Kin biya saraunar zuciyar gidansa, uwar 'ya'yansa. Allah ya taimaka, Allah ya bada iko a raya sunnar manzanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zo murnar auren Sanisi da Hasiya. Hasiya kin zamto sarauniyar gida na Sanisi uwar 'ya'yansa. Kin biyar mata ya tere, yau kalaman soyayya yanzu za a ci gaba da yi. A kusa da kusa ba nesa ba har wani ma ya jiya. Yanzu ki wuce layin 'yan higara, makiyan ku na baya ku ne a gaba. Sanisi ka kula da ita, na san za ka iya kai ma. Soyayyar ta na san ba ta taba gushewa a zuciyarka. Sai ta dace gimbiyar mataye. Ismaila na zo murnar auren soyayya. Yan uwa da abokan arziki kowa ya zo murnar aure ne. Su iso kowa ya zo murnar aure zauna. Yan kowa ya zo, labami kowa ya zo murnar auren Sanisi. Su Bahari su Shaibu, yanna ga amarya ina su Jamila, su Hasiya ina kuke. Su Rabi ba za ni mance da ku ba, kawai ga amarya ko in ce yannanta. Yau gashi ta wuce layin makiyanta. Yau Sanisi ango ne a gare ta.